daga yau duk wani ɗan arewa muna gaya masa, daga kan sarakunanmu da malamanmu da attajiranmu da kuma talakawa, wajibi ne ku karkato da hankalinku, ku dawo ku yi magana akan rufe boda da aka yi, domin bodan nan da aka fito aka rufe ta tun zamanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Wannan bala'i da musibar har yanzu shine yake bibiyan mu. Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, muna gode wa malamai na jihar Kano da na faɗin Najeriya gaba ɗaya. Yanzu ashe haka Allah ya muku baiwa amma kuka zauna kuke sakaci da ita a baya. Haka Allah yake amfani da irin maganganunku a fito a samu nasara akan wani al'amarin da zai ka ci gaba wajen tabbatar da shi ko kuma kawar da wani abin da zai fito ya cutar da al'umma. Wannan waƙi'ar da ta fito ta faru ta sanata Barau Jibrin Maliya, a nan ne na tabbatar da cewar Najeriya har yanzu tana amfani da kuwan malamai. To muna gode wa Allah da kuka yi kokari kuka yi fatali da wannan abin da su sanata Barau Jibrin Maliya suka ɗauko shi, wanda za a fito a ƙaƙaba wa talakan Najeriya, talakan da aka kasa samun masa da tsaro ballantana ya je ya harkar noma, talakan da aka kasa gyara wa harkar ilimi ballantana ya je makaranta, talakan da aka fito aka lalata masa harkar kasuwanci ballantana ya je ya samu abin da zai fito ya kula da rayuwarsa. Da a ce kun san cewar irin wannan baiwar da ta bayyana a tattare da ku a yanzu, da kun san cewa ya ku malaman mu kuna da wannan baiwar lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rufe wa al'ummar Najeriya boda, muka fada cikin yunwa da fatara da talauci, da haka aka fito aka yi masa rubdugu. Wannan wahalar da muke ciki ta tsada abinci da bata kai mu haka ba. Irin waɗannan abubuwan da aka fito ake zalunta talakan Najeriya, ashe malaman mu kuna da damar da za ku fito ku yaƙi irin zaluncin da ake a ƙasar nan. To sai yanzu muka gani, to muna muku addu'a ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, ubangiji Allah kada ya ƙara kawo nutsuwa ko wani fahimtar juna tsakaninku da wannan manyan 'yan siyasar. Wajibi ne ku karkato da hankalinku, ku dawo ku yi magana akan rufe boda da aka yi, domin bodan nan da aka fito aka rufe ta tun zamanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Wannan bala'i da musibar har yanzu shine yake bibiyan mu. Daga yau duk wani ɗan arewa muna gaya masa, daga kan sarakunanmu da malamanmu da attajiranmu da kuma talakawa, wajibi ne duk wanda ma ba shi da ƙuri'arsa ta zaɓe ya je ya ƙuri'arsa ta zaɓe, wanda ƙuri'arsa ta ɓata ya je ya sabunta ta. Yadda aka fito ake mulkin zalunci a Najeriya, ake mulkin 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora, wajibi ne mu ma a arewa mu tabbatar da cewar mun tsai da mutum ɗaya tilo wanda muka yarda da imaninsa, wanda muka yarda da cewar idan ya samu dama a gwamnatin Najeriya zai fito ya fitar da arewa daga cikin ƙangin bauta da take ci. Kamar wa kenan? Mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine mutumin da ya kamata mu sanya shi a gaba domin fito daga ƙasar nan daga cikin ƙangin bautar da take ciki. Amma lokacin kafin ka dora Hussein Aliyu Kabuga, nan fa ake kokawa cewar tafiyar kwankwasiyar ma wahalar da kai take, har yanzu kuma kana sa ran cewar jagoran zai iya kawo canji a ƙasa? Ni tafiyar kwankwasiya ba ta wahalar da ni, domin da a ce tafiyar kwankwasiya na wahalar da ni da tuni na sa kafata na fita. Amma wasu daga cikin waɗanda ake ganin cewar su suke ƙaunar mai girma gwamna da gaske, irin su Alajiji na Goda, irin su Zawa'i da sauransu, su ne mutanen da ba sa ƙaunata a cikin tafiyar kwankwasiya. Kuma ba dan su nake kwankwasiya ba, da a ce dan Alhajiji na Goda nake kwankwasiya da tuni na saka kafata na fita. Ina yin kwankwasiya ne, ina zuwa. To mutumin da ita ni gaba da gaba, gwamna ya ce a yi list ɗin 'yan midiya za a ba su babura, wasu za a ba su motoci, amma ni wani na cire sunanka daga cikin wannan list ɗin. To in ba kiyayya da mugunta ba, menene zai sa ka fito kai mu haka? Me na tare maka a cikin kwankwasiya? Alajiji na Goda, harkan nan bari fara masa, harkan nan ta kwankwasiya ta kai ka maka, ta maka riga, ta ma wando, ta baka mota, tamkan mafarauci ne da zai je daji ya farauto giwa, ya farauto ɓauna, ya farauto damusa, ya farauto zaki, amma a gefe guda wanda yake kokarin ya ga ya tsira da naman fara shine ya toshe ma ido. To tun da irin wannan hali irin na mutanen da ba sa kauran na ƙasa da su, shi yasa kai gwamna bai san kama kai tsaye ba kenan, sai mu koma kan magana da nake ga maka. Mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine mutumin da ya kamata al'ummar arewa su zo su mara masa baya, a tabbatar da cewar an ɗauki wannan ragamar ta shugabancin ƙasa an bashi. Wajibi ne mutanenmu na arewa ku fito ku haɗa kanku. Ana amfani da malamanmu wajen raba mana kayuwa,
ana yin amfani da wasu mutane marasa kishi suna raba kan al'ummar arewa, amma a gefe guda ina zuwa a gefe guda mutanen da suka fito daga kudu idan ka duba sai ka ga mutum ɗaya ne yake fitowa takara daga cikin su. Duk da dai a wannan lokacin da Peter Obi da Bola Tinubu sun fito a yankin kudu, amma idan ka fito yankin arewa wasu ma da gangan ake ɗaukar nauyin takararsu a basu takara su fito shugabanci, saboda dai kullum ɗan arewa shine kwakwalwarsa cike take da tsimma, ba shi da tunani bai da lissafi. Wasu su dinga zuwa daga kudu suna ɗaukar kujerar mulki suna jefa rayuwar mu a cikin bala'i da musifa. Yau idan ka duba a arewa mun fi kowa yawan mabarata, a arewa mun fi kowa yawan almajirai, a arewa mun fi kowa yawan mutanen da ba sa zuwa makaranta, a arewa mun fi kowa yawan tsofaffin da suke yawo akan danja suna bara. Kuma idan ka duba wai mu ne muke da dattijai a arewa, dattijan da ba su da amfani, mu muke da attajirai masu kuɗin da ba su da amfani. Jagoran da kake cewa shi ya kamata a sa a gaba, shi ma duk an je sa shi a jerin waɗanda ba sa ya fito takara a 2023. Munafuncin yan arewa da kutungula da kisisina ita ce ta sa suke ganin cewar wai sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai ci zaɓe ba, saboda haka gara a fito a ji a ɗau ƙuri'a ma a ji a zaɓi Tinubu. To abin da muke so mu gaya muku, idan zaben Rabi'u Musa Kwankwaso asara ƙuri'a ce, to Tinubu da aka ɗauki ƙuri'a aka bashi ita kuma wacce riba aka fito aka irga. Idan babu Kwankwaso a arewa babu wanda ya cancanta da samun shugabanci. Shine muke gaya maka a yanzu duk wani mutum ai shine kadai kirkin sa bayyana, shine mutumin da mutuncinsa da kaunarsa da mutanen Najeriya ta fito ta bayyana. Idan da wanda kishin sa ya kai na mai girma Rabi'u Kwankwaso, shi ma ya fito ya baje hajarsa sai mu fito mu tallata shi. Amma a irin wannan yanayin da muke fama da kakani kai na rayuwa, yan kudin nan sun fito suna mulki suna jefa rayuwar mu a cikin wahala. Wajibi ne mu ma malaman mu ku karkata tunaninku ya koma kan rufe boda da ake mana, a buɗe mana boda kamar yadda aka rufe ta. Wannan tsadar abincin da aka fito ake yin ta arewa mugunta ce. A kudu ana shigar musu da shinkafa suna ci irin wacce ba ma ci, amma a arewa shinkafar da take da tsakuwa ma ka duba a yadda talaka yake samu ya siye ta. Malaman mu ku karkatar da kanku ya koma kan buɗe mana bodojin mu da aka fito aka rufe.